Tiny entertainment, baby. Ai nake gaya ma sojojin bana yanzu duk mata ne. Wai ka duba 'yan yara ƙanana ne suke samu su kora suke gudu. Sojojin bana mata ne. Ni ne dajin Sambisa. Ni ne Bama. Ni ne Gwaza. Ni ne Dambuwa. Ni ne Baga. Ni ne Chibok. Kai ni ne kwandiga lahiran sojoji. Wannan karan wani irin bindiga ne? Kai shubom ne. A ƙarya ne. Kai shubom ne. To in dai shubom ne wannan karanta na daban ne. Karen yayi yawa.